Shugaban Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Chani ya baiwa jakadan Najeriya awa 48 da ya fice daga Jamhuriyar Nijar. Cikin wata ƙunshin wasiƙu da Ofishin Harkokin Waje na Nijar ya fitar a yau, ya kori jakadan Najeriya inda ya ba shi awa 48 ya fice daga Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan takarda mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙasar Abdurrahman Chani, wanda aka wallafa a shafukan sada zumunta da kuma shafin watsa labarai na shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar. Ita dai wannan kora ta zo ne a daidai lokacin da ƙungiyar ƙasashen ECOWAS ke ƙoƙarin ganin an samu sulhu da daidaito wajen maido da dimokuraɗiyya a Jamhuriyar Nijar. Sai dai shi a nashi ɓangaren shugaban ƙasar Abdurrahman Chani ya ce sojoji ba za su mai da mulki ba sai nan da bayan shekaru 3 sun gama saisaita al'amura kamar yadda suka tsara. Shugaban ƙasa Abdurrahman Chani ba iya ƙasar tarayyar Najeriya ya kora ba, har da waɗansu ƙasashe irin su Faransa da Jamus da kuma Najeriya da kuma Amurka da dai sauran ƙasashe irin su Cote d'Ivoire da dai sauransu. Shugaban Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Chani na daɗa matsa lamba kan batun cewar har yanzu ba shi da wani shiri na miƙa mulki ga farar hula sai nan da shekaru 3 masu zuwa. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan kora da shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Chani yake yi wa jakadun ƙasar waɗanda suka shigo ƙasar. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashenmu na Afirka lafiya, ya haɗa kawunanmu, ya ba mu zama lafiya. Amin summa amin.